danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Mai sauraro Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin shirin muradin zuciya inda muke karanta muku littafin nan na tafka kuskure wanda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro yana biye da ni a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda Safwan da shi da Sakina suke tare da jaririnsu da suka haifa wanda har jaririn yake kuka ya tashi Sakina da ta bashi nono amma ta yi masa tsaki ta ki amincewa da ta bashi nono. Haka nan ya lallaba ɗansa ya kwantar da shi a ƙirjinsa har Allah ya tashe su. To anan ne muka tsaya kuma za mu ɗora. Gari na wayewa Moma ta iso fat ɗin nasu ta iske ba su tashi ba. Kicin ta shiga ta sa ruwa a ketin ta zo ta zauna tana jiran tashin su. Dr. Safwan ya fito taɓa da yaron yana lallashin sa. Ya tashi sai ga Moma da sauri ta ƙarasa ta amshe shi tana faɗin yaya kuma kuka yake yi ne? Sakar mata shi yayi yana faɗin wallahi Moma tun jiya yake rigima. Moma ta ce to ya sha mama kuwa? Ɗuru yayi mata kan ya ce in dai ba asibiti ba to bata bashi ba. Ajiyar zuciya ta sauke kan ta saba shi tana aikin jijjiga har yayi shiru. Yana zaune Moma ta masa wanka ta shirya shi cikin kayan sanyi masu kyau ya fito ras da shi. Moma ta miƙa wa Safwan tana cewa nono yake bukata. Ta roƙe ta duba wannan yaron kar ta ɗau alhakinsa. Cikin mutuwar jiki da kukan zuciya ya amshe shi ya rungume shi yana jin tausayinsa har cikin ransa. Ita ma Moma shi take kallo cikin tausayawa a ranta tana faɗin insha Allahu haske ya kusa shigowa rayuwar Safwan. Hudu baya mai kan ya miƙa wa Moma yana faɗin sunan dadi na sa masa Moma ya faɗa da raunin murya. Washe baki ta yi tana faɗin kai masha Allahu da zuwan sabon mai gida Allah ya raya ka Salisu. What? Sakina ta furta da ƙarfi wacce fitowarta kenan daga bedroom cikin rigar bacci kai a hargitse. Ta ci gaba da cewa cikin karaji me kace sunan ɗan? Saluwa ta faɗa da renin wayo. Ga lalamomi ta yi tana kallonta yayin da mamaki da al'ajabi ya daskarar da Dr. Safwan. Ashe iskancin Sakina ya wuce inda yake tsammani? Riƙe ƙugu ta yi kan ta ƙariso falon tana cewa tab ijam da sake an ba mai kaza kai. Don kun ga nayi banza ba wai ina nufin ba na son abin da na haifa bane. Balle a roro wani sunan 'yan da na tsofaffi a sa ma yaro na. Sakina Safwan ya katse ta da tsawa wadda har sai da ta firgita har Moma da ke rike da jinjirin balle shi yaron da ya yanka ihu. Tsawar ita ta tada Hajiya Kari wacce take sharar bacci cikin tashin hankali ta fito falo. Daidai lokacin da Safwan ya ce cikin ɓacin rai na rantse har ga Allah in kika karasa abin da zaki faɗa Sakina sai na baki mamaki in kin musa kuma ya faɗa yana kaɗa mata hannu. Ta ɗan tsorata amma tsabar rashin kunya yasa ta ce me zaka iya yi iye? Ta faɗa tana masa wani kallon sama da ƙasa. Juyawa zai koma ɗaki ta bishi tana faɗi wallahi ba wanda ya isa ya sa ma ɗana wani rubabban suna wai Salisu. Ji kake tas ya wanke ta da mari. Sai da ta kifa ya faɗa cikin ɓacin rai wallahi tallahi babu wanda ya isa ya sauya ma yaro suna ni ne ubansa kuma na ce sunan ɗana Salisu in ga uban da ya isa ya canza masa shashasha kai wacce bata san darajar mijinta ba. Yana faɗar haka ya shige ɗaki har da banko ƙofa jikaki bam ƙasa Sakina ta zube tana kuka tana faɗin wallahi Allah ya isa kuma zaka san wa kamara sai kai nadama kuma suna baka isa ka sa ma ɗana wannan sunan ba. Ta faɗa tana gunjin kuka. Moma ta daɗe riƙe da jariri ta isa kusa da Sakina za ta riƙo ta yi saurin ɗagowa tana balla mata harara kafin ta miƙe ta shige ɗaki da gudu tana ci gaba da kuka. Hajiya Kari ta bi bayanta. Moma ta koma ta zauna a sanyaye. Hajiya Mama da ke bakin kofa ta ce tana kafa hannuwa abin yayi min daidai wallahi da haka yake ma shegiya da ta shiga taitayin. Moma ta yi shiru tana kallon Hajiya da ke ta faɗa tana habaice amsar ɗan ta yi tana jijjiga shi tana faɗin wai shin an bashi nono kuwa? Moma ta ce ina ka ta ki bashi kutumar uban can yau ga 'yar iska ba a bada nono uwarta ta bata. Ta faɗa a sahale kan ta miƙa mata ɗin tana ficewa da sauri kai tsaye ɗakinta ta koma ta ɗauko wayarta irin Nokia da Safwan ya saya mata. To da yake ba damuwa ta yi da wayar ba shi yasa bata cika amfani da ita ba. Kai tsaye gun Habu mai gadi ta nufa tana faɗin mai sunan mai gida dan Allah duba ko zaka ga an sa Kabiru. Ya amsa yana duba mata yace eh Hajiya gashi tace yawwa buga mai. Ta faɗa tana bubbuga kafa kamar wacce za ta yi dambe. Bugu uku kwamishina ya ɗauka dan yana da lambar Hajiya Mama. Da sallama ya ɗauka yana gaishe
gaishe ta ta katse shi cikin masifa. Kabiru ka zo ka ce ma 'yar iskar 'yarka da tsohuwar kilakin matarka mutunci. Cikin al'ajabi kwamishina ya miƙe ya ce cikin rawar murya, wani abin ne ya faru Hajiya? Kwarai za ta kashe min jika kuma ta kashe ɗan da ta haifa don ta ƙi ta bashi nono. Tana cikin faɗa wayarta ta mutu ba caji. Hajiya mama ta koma ciki ta ce ka zo a yi ta ƙare ko ta gyara ko ta bi ka ku tafi tare. Ina dalili? Malam Habu da ke kallon ta ya ce Hajiya lafiya mai ya faru? Harara ta zabga mai kanta ce idan matambayi ta faɗa tana wani hararsa a fusace ta wuce ta koma faɗin Sakina. Ai kuwa hankalin kwamishina ya tashi dama mitin suke da shi da gwamna. Suna kammalawa direba ya wuce da shi Kaduna ko da ya isa sashen Hajiya mama ya fara isa. Ai ko ta lissafa mai kaf abin da Sakina ta yi. Hajiya mama ta ƙara da cewa ka duba Kabiru duk tsufana bai isa Sakina ta raga min ba. To wallahi tsaf take zage ni balle Hadiza ai marainiyar ta ce. Ho Sakina ta ga ta kanta dan ba karamin faɗa kwamishina ya mata ba sai da moma ta bashi haƙuri ya mata gargaɗi daga kausan murya kan ta shiga taitayinta in ba haka ba wallahi tallahi sai ya sa da kanshi Safwan ya sauwaƙe mata ta dawo gidan kuma ta ci uban yasa ta dole ta ba wa yaron nono a gaban shi ya kuma ce in ta isa ta sauya ma yaron sunan. Hajiya Kabi ba yadda zai da ita illa sa ta a gaba suka wuce Katsina har ya tafi ba su haɗu da Safwan ba domin kiran gaggawa ya same shi daga asibiti. Washe gari sai ga Laila ta zo daga Lagos. Aikwanin kwamishina ya ce ta yi maza ta koma don ya haramta mata zuwa gidan Sakina. Tunda ya gane ita ce shedan ita da uwarsu. Dole Laila ta koma da tarin takaicinta. Salma ce kawai da Ummi suka je sunan Salisu wanda aka yi ma alkunya da Adil. Sai kawayenta da ƴan uwa da abokan arziki Sakina ta shaƙa mutuƙa shi yasa ta yi alƙawarin gasa masa kwan aya a hannunsa. Ba dai haihuwa ba to ta haifa masa sai ya rena kayansa kuma haihuwa wallahi har abada ba ƙari domin tuni ta sa an juya mata mahaifa ita da haihuwa sai sadda ta yi ra'ayi anya Sakina ba ta fuka kuskure ba. Kwamishina da kanshi ya ɗauko mai zama da Sakina gwaggwara mutu daga kangiya ta zo tana kula da Sakina da Adil. Hakika gwaggwara mutu ta ga duniya a gidan Sakina rashin arziki iri-iri yi mata take yi da rashin kunya duk da tana kokarin gyara ta shi yasa da ta gama abin da za ta yi take komawa sashin Hajiya mama su barke da hira dama za mu ce ta da mu je. Su Sakina na yin 40 gwaggwara mutu ta koma tare da 19 ta arziki da Dr. Safwan ya haɗa mata. Hakika ta yi kewar mutanen kirki. Hajiya mama da Moma ta tabbatar da Sakina tana kokarin tabka kuskure. Matukar ta bari suka sallama ta. Kaman jira take ta yi 40 ta ci gaba daga inda ta tsaya. Washe garin ranar ta tafi Kano wa an yo mata odar kaya. Haka take kullum cikin yawo kuma Adil a gida take barin shi. Sai dai ka ganshi bayan Hajiya ko bayan Moma. Suna cikin jijjiga in dare yayi Safwan ya amshe su wallahi har walla suke mai a boye saboda tausayin Dr. Safwan bai huta asibiti ba kuma a gida bai huta ba shi dai kawai ya bar mu Allah komai ya yarda cewa wannan ita ce kaddararsa. Tafi suke su biyu sanye da dogayen hijabai marun kwalo har ƙasa da niƙafi kafafuwansu sanye cikin safa ba ka ganin komai sai tafin hannunsu. Littattafai ne a hannunsu sun rungume alamar daga makarantar Islamiyya suke. Aisha ce ta kauda shirin da cewa ni kuwa Safina ina so in tambaye ki. Wacce aka kira da Safina ta jiyo tana kallonta ta cikin niƙabi ta ce cikin siririyar muryarta. Na sani dama zaki tambaye ni. Na san magana bata wuce ta Malam Yahuza ba ko? Aisha ta ce oh ashe ma kin sani. Ni wai me ke tsakaninku anya ba san ki yake ba? Dariya Safina ta yi mai ban sha'awa kan ta ce ni ma ban sani ba Aisha. Kawai dai ina jin wani iri in ina tare da shi. Duka Aisha ta ɗaka mata kan ta ce ‘yar iska ashe dama kina son sa. Murmushi kawai ta yi bata yi magana ba har suka iso ƙofar gidan Safina. Ta ja ta tsaya tana ƙara rungume littattafanta ta ce to sai gobe Aisha ki gaida mama. Allah ya kai mu ni ma ki gaida min da ummi. Yamma ta yi shi yasa ba zan shiga ba. Miƙewa Aisha ta yi ita kuma Safina ta shiga wani ɗan madaidaicin gidan bulo. Da sallama ta shiga ummi da ke kicin ta fito tana amsawa. Safina ta ce sani da aiki ummi amsawa ta yi cikin farin ciki. Yawwa Safina ta baiwar Allah an dawo ta ce ummi ina abba ta ce yanzu ya fita zuwa masallaci da Usman. Shiga ɗaki ta yi ta cire hijabin jikinta da safa da niqabin sanye take da riga da skirt na atamfa sun mata ɗas da ita fitowa ta yi ta zarbuta ta shiga ta kama ruwa kan ta fito ta yi alwala ta shiga ta gabatar da sallah ta daɗe tana azhar ta miƙe ta fice ta iske ummi na kwashe tuwo ta taimaka mata suka kwashe suna hira. Ta idar da isha'i kenan ta ji sallama abbanta shi da Usman kaninta. Da sauri ta fito sanye da hijabi tana faɗin sanda dawa abba
ya ɗago cikin annuri ya ce yawwa Hafiza barkanki da gida. Murmushi ta yi kanta sun koyar da kanta tana dariya saboda haka abbanta ke kiranta saboda zamowar ta Hafiza a bangaren Alkur'ani mai girma. Da sauri ta koma ɗaki ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa mai tare da kawo mai abincinsa da roban wanke hannu tana kammala tana zaune gefe tana faɗin Abba yau aka faɗa mana a makaranta za mu jiga gasar Alkur'ani kuma da ni a ciki. Masha Allahu ya sa albarka Allah ya albarkaci rayuwarki. Ta amsa da amin tana mai jin farin ciki. Bismillah kafin ya fara ci shi da Usman ya kalle ta ce sako hannunki Safina mu ci tare ko ma samu albarkan ci cikin taro. Cike da zumuɗi ta wanke hannu ta tsoma suna ci suna hira. Ummi da ta sallame Salma ta fito ta zo ta zauna tana faɗin abin na 'ya'ya ne ke dan kai tsaye ce mata na 'ya'ya ne iyaye sai su koma baya. Safina ta ce la Ummi ke ma kin so ki magana ne Allah miki albarka ta sani jan magana ne kawai. Ummi ta yi murmushi ta ce tana zama ni ce mai jan magana ya ce to waye rigimar kina da yawa Zainabu ko Safina ba za ta yi abin da kike yi ba. Kai tsaye ta ce me nake yi ta faɗa tana kallon sa shi ma kallon ta yake yi kafin ya ce kin fi ni sani. Saurin sun koyar da kai ta yi tana dariya Safina ta yi dariya Ummi ta dungure mata kai tana faɗin ba ki da kunya ko ya ce kyale min iyata ita ma ta san gaskiya. Haka suka kammala cin tuwansu cikin farin ciki da annashuwa. Safina Aliyu Zurmi shine cikakken sunanta mahaifinta Malam Aliyu Zurmi dan asalin garin Zurmi ne da ke jihar Zamfara. Malami ne wanda ya shahara a bangaren ilimin addinin Islama. Yana da matar aure guda ɗaya wacce ta kasance yar malamin sa ce da ya karatu a wurinsa a garin Jalingo. Babulata na canci to da yake ya kasance na hannun daman malam a lokacin shi yasa ya ɗauki yarsa Zainabu Abu ya aura masa ba tare da yayi duba da shi din maraya ne wanda bai da komai. Hakika Zainab ta cika ɗaya domin ku taiwa mahaifinta biyayya. Su biyu iyayensa suka haifa ita da yayarsa Iyami. Tare aka yi bikinsu da Iyamin wacce ta auri wani ɗan kasuwa a Safana. Ita kuma Aliyu ya ɗauko ta suka dawo Zurmi da zama. Sana'ar sai da hatsi yake a kasuwa. Allah ya sa mu abin albarka suna da rufin asirinsu. Aurensu da wata biyu suka samu labarin rasuwar mahaifinsu sakamakon gobara ta kama su cikin dare. Hakika an yi matuƙar rashi ma mai girma. Daga baya suka fawwala wa Allah gumai suka rungumi mazajensu. Sai da Zainab ta shekara 3 kana ta haifi ‘yarta mace wace aka sa mata Safina. Hakika Safina ta zo da wani al'amari domin soyayyarta tuni ta yi katutu a zuciyar iyayenta. Tun tasowarta yarinya ce mai hankali da nutsuwa ga hazaƙa. Mahaifinta ya dage gurin koya mata ilimin addini tana shekara 12 a duniya ta sauke Alkur'ani. Tana bitan sauran littattafai a lokacin ne kuma ta sake haihuwar Usman daga nan haihuwa ta tsaya mata. Tana da shekara 15 a duniya ta kammala secondary school ɗinta sakamakon yarinya ce da duk garin Zurmi an santa da hazaƙa. Da baiwar da Allah ya bata tana aji 2 a secondary aka mata jumping ta je SS1. Sannan kuma tana da sani sosai akan hadisai, gasan Alkur'ani, shi yasa take zuwa gari gasan Alkur'ani, kuma duk inda ta zo zaka ga tana yawan yin na ɗaya. Hatta makarantar su suna alfahari da ita, tuni ta kammala aji 6, yanzu suna ajin manya ne. Iyami wacce suke kira Inna bata taɓa haihuwa ba, har Allah ya karɓi ran mijinsu. To da yake kishiyarta na da ƴaƴa suke rike da su har kwanan gobe. Safina tana da bala'in son innanta Iyami saboda har hutu take zuwa mata da kuma aminiyar Hajiyar Safana, wacce wancan zuwan da ta yi Inna Iyami ke faɗa mata a jikanta ya ɗauke ta sun koma Kaduna duk bata ji daɗi ba shi yasa Safanar ta fita ranta. Samari da dama suna kawo wa Safina kai amma ba ta ba su dama saboda burin mahaifinta na zama wata wacce al'umma za su yi alfahari da ita tare da ƙasar ta Najeriya. Tana son iyayenta saboda suna da kyakkyawan alaƙa tare da su in ka gansu suna raha da 'ya'yansu ka ce ƙannansu ne. Safina yanzu tana shekara 17 ne a duniya, yarinya ce doguwa, baka ce domin mahaifinta ta ɗauko sak doguwar fuska gare ta tare da dogon hanci, tana da bakinta ɗan daidai matsakaici. Idanuwa gare ta, Safina ba wata kyakkyawar a zo a gani ba, amma kinta mai tattare da baiwa ne. Tana da dogon gashi har baya, baki silik wanda saboda yawansa take kitso 2 ta rabu da shi. Durinta mai tsayawa a rai ne, domin daga ƙasanta a tsuke take, samanta shi ma a tsuke. Ba kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ta mallaki baiwa mai tarin yawa, sai ka zauna da ita. Muskila ce a ƙarshe ba mai yawan hayaniya ba, tana da zurfafa bincike. Kullum a gida in ba ta komai to za ka ganta cikin nazari ne, shi yasa iyayenta ke alfahari da ita matuƙa. Ba ta jin wani namiji yana burge ta saboda kaf masu cewa suna son ta, babu wanda ya dace da tsarinta. Tana son namiji ya kasance mai aji ne kuma ya kasance yana da
fuka-fukai guda biyu, wato ilimin addini da na zamani, ya kuma kasance ya fi zurfafa a na addini, ya kuma zamanto mai alkunya, kawaici da dattako, kuma ba mai yawan farmuniya ba kuma wanda ya sa duniya a gaba ba, wanda ya fi fuskantar lahirarsa, ya kuma kasance mahaifiyarsa na raye saboda ta samu makofin ummanta. Ni kuwa na ce, tab, anya Safina za ki samu kuwa? Malam Yahuza ne ya kusan haɗa wannan abubuwan duk da bai gama haɗawa duka ba, amma ta ji ta nutsu da shi duk da bai furta yana son ta ba, amma alamun sun nuna haka. Malam Yahuza malamin su ne a makaranta da suke karatu, wanda kowa ya san matashi ne jajirtacce mai ilimi da hangen nesa, shi yasa da shi kadai zaka ga Safina na magana har da murmushi. Yau din ma Safina Kano ta kama hanya ta tafi ta bar ma Shazi Adil. Shazi wata kedira ce mara sallah, Safina ta dauko a matsayin nani wacce za ta reni Adil. Sai da ta kwana biyu da zuwa kana Dr. Safwan ya ganta, bakin ciki kamar ya kashe shi. Yanzu a ce a rasa wacce za ta reni mai da sai kafira mara sallah, kuma a ce har ya koyi wasu abubuwa a tare da ita. Da wannan bakin cikin ya isa sashen Moma. Adil na sabi a kafadarsa wanda yanzu kimanin watan su uku ya yi bubbur da shi sai wutsul-wutsul yake yi a hannunsa. Moma na zaune cikin ɗakin Hajiya tana shafa man zafi a kafa saboda ta ce yau kafan ta matsa mata. Can ƙasan makoshi ya sallama wanda Moma ce kawai ta ji. Kai tsaye ya shigo ya zauna kan sul ɗin gadon ina rungume da Adil. Moma ta kalle shi, tausayin shi na daɗa kama ta. Hajiya mama ta ja tsakin ci. Kai wai da girman ka shigo ma mutane ɗaki babu sallama, banza ya mata bai tanka mata ba. Ta ƙara harzuka ta ce kai tashi ka fita tunda ba ɗakin ka bane. Haba ina dalili ka zo kai ma mutane zaune kamar ka ba su ajiya. A harzuke iya ce haba Hajiya, yau ba ki gane yanayin da mutum ke ciki ne iye? Ya faɗa da ɗan ƙarfi. Galalatai tana kallon sa kan ta ƙwace kafarta ta gyara zama to Habule gani da ke ni kaji tunda wuyanka ya isa yanka. Tsaki ya ja kawai ya miƙe yana gaida Moma kan ya miƙa mata Adil yana faɗin Moma da riƙe shi a gurin zan tafi asibiti. Ta sa hannu ta amshi shi kanta ce a dawo lafiya Allah ya bada sa'a, ya amsa da amin. To mai sauraro a nan ne zamu dakata a cikin wannan littafin namu na Kusuri. Sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda zamu ɗora. Jamila Umar Janab ce ta wallafa littafin, ni kuma Hadiza Jinta nake karanta muku.